ma'ana mutane su ji sabon Allah in ba ka ji ba to lalle ma'ana mutum zai ji gobarin nan kau ita ce sadda Allah zai jewa ka cikin jahannama to ranar sai zara ido ba yadda za kai kuma an tahi kenan ba makawa ba wanda ya isa kare ya hana a saka jahannama ta saboda haka Allah subhanahu wataala yana gaya mana ma'aikatan gidan yari a ji tsoron Allah wata kullaha a ji tsoron Allah ma'aikatan gidan yari a kyautata aiki idan ka kyautata aikin ka ma'aikacin gidan yari to in ka je lahira wa Allah sanar da aiki naka da kake da gidan yari Allah zai ma rahama ya saka aljanna amma idan ka sake baka ji tsoron Allah ba ma'aikacin gidan yari ka shiga uku ka lalace idan ka je lahira cikin azaba Allah zai saka ba wanda sai tare ba ita amma in ka kyautata to Allah zai ma rahama ya saka aljanna da jirin wannan aikin to haka Allah yake ga mana mu ji tsoro ne wanda zai ji tsoron Allah ya tsira kowa ne saboda wa'azin nan na yi shi ma'ana na je court alƙali na shari'a na yi shi da alƙali ya ji daɗin wa'azin nan sai da ne awa uku cikin son yawwa kuma ya hito ni daga nan na je ofishin kwasta na gabatar da wa'azi na zo na CBS na tattata DPA na yi wannan wa'azin na je ofishin ma'ana NCP Lifas na yi na je ofishin Aro Samti na yi na bi gidajen mai musu a gyara likan mai na bi nan wajen bankuna na yi na je ɗan nefa na je na yi masu wa'azi na ce su tsoron Allah su yi da ba da wuta cikin azumi in dai su ba mummune ne idan kuma ba mummune ba ne ba kan su ba da wuta cikin azumi da in bai ba su ba da wuta cikin azumi ba to ba mummune ba ne ba amma in dai mummune ne yan nefa za su ba da wuta cikin azumi amma in dai ba mummune ba ne to ba su ba da wuta cikin azumi saboda mi mumini Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mu'minina da mu'mini namiji da mu'mina mace suna taimaka ba'aron sajin su ila ba'aron abu sasashe suna agaza ma ƴan uwansu amma kai kana mu'mini ko baka agaza ma dan uwanka to kaga ka samu matsala to ɗan dai fa dai mun yi wa'azin su yanzu kuma yawa ɗan dai fa dai yanzu mun riga mun yi wa'azin su Allah subhanahu wataala ka samu dace kuma Allah ka ba mu lada abin da muka faɗa Allah ka ba mu iko aikata